ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. barewa sahibani ki zo gare ni soyayya na zo da kaina lafazi ai na yau da kaina binciken so na yau da kaina masoyi ai yana da rana zuciyata tana bugawa ni ai dai bana ga kowa. Soyayya tana da daɗi, lafazin so yana da daɗi, kalmar so tana da daɗi, rayuwar so tana da daɗi, masoyina ka zo na ganka, kallon ka yana da daɗi. A zuciyata kalmar so a zuciyata soyayya a zuciyata yan matan zamanin nan na san aikin kere kowa a kalamai kin tsere kowa ladabi ma kin tsere kowa a samari na zamanin nan kai kadai ai nake ganawa kowa ai baya kamar kai lafazi na so ai ba kamar kai kyauta ma ai ba kamar kai soyayya na baka kaina ya zo jikina na yau sa'al budurwa ta wanke zuciyana na yau farin ciki ne na samu sahibata ta zamna a zuciyana soyayya na zo da kaina sahibani na baki kaina maza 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 yeah yeah